yanzu alaji zaman da kai ba matsala kenan nan yayi daidai inda wannan suka ce yayi daidai to shi ma aure sa yayi daidai mu ne yaran sa duk abun da muka gani muka ce yayi to yayi daidai to kuma je ku ga wacce kuke ke neman mota to gidan gado kai daidai yayi daidai ki sashi ne ai wannan mahaukaci ne wannan din amma din maganin da kai yayi daidai kai yanzu kai dama ka san ma mahaukaci ci ne kai yayi daidai kai mahaukaci ne da gaske yayi daidai hakika kowa da tsarin dabi'ar sa kuma kowa da abin da yake karwa kansa hankali da ido ganin su ba zai zama guda ɗaya ba yadda suka tsara kenan su samu yaki halaki yaki haram su ko waɗannan shirkan tada tashin tashina ne dabi'ar gidan gado Mashehu, dan gaskiya an kai mu. To wallahi kai dan banda aka. Biya yanzu a cuce ni kusan miliyan 1.5 sannan kace zaka kawo mun 10,000. Ko eh to kana shan kwa ne? Gidan gado. Mallakin kamfanin Bin Malik Investments su suka tsara sannan suka shirya suna muku tallar sa zai zo ba da jimawa ka gan shi kullum waɗanda nake mai kenan da ce bala da girmanka a ce da kai da balama aikin guda rashin hankali baiwa a ce kamar bala kullum yana shaye har kai mun maganar famfan ba ga shi yana gani ba ga gani in gidan gado tsari da zubin shirin yayi daidai da abin da idanunku ke mararin kallo kuma shi ku siyo ku kalla domin ganin takakiya da aka auno a cikin shirin babu da na sani Shiga ina kuma shiga ki gyara cikinki haba na samu sauki gidan gado wai fa yaye kaga muna tafiya ne a mota shine suke ta yin fada sai ya bala sai ya ce wa wannan wai kui kanki kuma wadi a ba tambaya ta aka yi ba an ce ma kui na fada kui gidan gado shin hukumar mai jalingo mallakar kamfanin Bin Malik Investments Labari Ibrahim Kellesu daukar nauyi Sani Kani wanda ya shirya Anas MJ Bada umarnin shirin Ahmad Aliyu Tagi gidan gado yana nan tafe